Yeah, man. Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba. Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba. Haba, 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 kira mana bawa. Na ji kuma si ne kanon gana taba mana inges ban kwana ce masa kin samu gwarin kwana kai musa dan kwairo taba sai na buga kaman kwallo mana mun zama abun kallo ni da kali mun zama abun kallo na ci kwankwan gafara musa da kali to hatara mun shigo da miliyan 19 your boyfriend is bugging mata da tambara ta ce da ka ta mana kamuna hankara ta zama samara kamuna hankara ta kuma damfara ta ce musa I want see you in camera. Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba. Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba. Haba, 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 ramana. Tace wane ne haba a gaya mata nace haba malama aiko an mata kwatance za ta dawo dan ko tabbata ku fit da wayan kiman dan mu tabbata kina da nambar haba ko haban kishiyar kice ko kina da bishiyar kace dan mun ga ki haukace ta gigice bollo ka tsana America musa da kalici amma sai an buga sautin daban ne da sauran to ku kira haba ya sonan to nace kwankwan gafara musa da kali to ai sai kun ga kalan fari ne ko bakin fito da kamera ku shira dai yana nan zuwa. Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da wayan, kira mana haba.